A labaran namu na Afirka da sassan duniya za ku ga yadda fursunoni da dama suka tsere daga gidan yari a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Burkina Faso na zargin Benin da Ivory Coast da yunkurin haddasa tawaye a ƙasar. Sudan ta umarci 'yan ƙasar waje su fice daga birnin Khartoum. Shi kuwa shugaban Amurka Joe Biden ya nace cewa shi ya fi dacewa da takara duk da kuskure a jawabinsa. Haka zalika an kammala tattaunawar tsagaita wuta a Gaza ba tare da nasara ba. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran African da na sassan duniya daga nan tashar ta Gasau TV mai yada shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Anan labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Fursunoni da dama sun tsere a gidan yarin jamhuriyar Nijar. Hukumomi a Nijar sun saka dokar hana fita a yankin Tilaberi bayan fursunoni da dama sun tsere daga wani gidan yari mai tsananin tsaro kuma da ke tsare da masu ikirarin jihadi. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis lokacin da mutane suka gudu daga gidan yarin na Kotolakale mai nisan kilomita 50 daga Yamai babban birnin kasar. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Nijar an yi nasarar daƙile yunƙurin ɓalla gidan yarin a shekarar 2016 da kuma 2019. Dakarun sojin Nijar na fama da hare-haren masu ikirarin jihadi a yammacin ƙasar, a gefe guda kuma suna kare aikin shugabanninsu da ke mulki bayan juyin mulkin da Janar Tani ya jagoranta a shekarar da ta gabata. Ma'aikatar dai bata bayyace yawan fursunonin da suka gudu ba a lamarin na Alhamis din da ta gabata, sai dai kuma na fargaba cikin waɗanda suka tsere akwai mayaka na ƙungiyar Al-Qaida da kuma Islamic State. Ita kuwa abokiyar ɗasawan Nijar ɗin wato Burkina Faso ta zargi Benin da Ivory Coast da yunƙurin haddasa tawaye a ƙasar ta. Shugaban mulkin sojin na Burkina Faso Ibrahim Traoré ya zargi makwabtansu Ivory Coast da Benin da shirya maƙarƙashiya domin tayar da fitina a ƙasarsa. Zan sake faɗa, ba mu da wata matsala da mutanen Ivory Coast, amma muna da matsala da shugabannin da ke mulkin ƙasar, in ji Traoré a Alhamis ɗin da ta gabata. Ya ƙara da cewa Abidjan ce ke ɗaukar nauyin yunƙurin tayar da fitina a Burkina Faso. Traoré ya kuma yi ƙirarin cewa Faransa ta kafa sansani a Benin domin horar da 'yan tawaye. Ya yi ikirarin cewa yana da wani sauti da aka naɗa na wakilan Faransa a Benin da ke gudanar da ayyuka daga sansanin 'yan ta'adda kuma suke taimaka musu da magani. Wannan ne kalama mafiya girma da Kyaftin Traoré ya yi tun bayan jita-jitar juyin mulki da aka yi a watan da ya gabata, kuma an yaɗa jawabin a kafar talabijin ɗin ƙasar ta RTV TV. Ita kuwa ƙasar Sudan ta umarci 'yan ƙasar waje su fice daga birnin Khartoum. Sudan ta nemi duka 'yan ƙasar waje su fice daga birnin Khartoum cikin kwanaki 10, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Sudan Suna ya rawaito a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Shugaban sashen 'yan ƙasar waje da kuma shige da fice a Khartoum, Kanan Nizar Khalil, ya bai wa 'yan ƙasar wajen umarnin fita daga Khartoum cikin kwana 10 domin kare tsira da rayukansu daga yaƙi, a cewar rahoton na Suna. Akasarin birnin na Khartoum da hada da tsakiya da kuma biranen unguwannin Bahare da Omdurman na ƙarƙashin ikon RSF, ƙungiyar da ke yaƙi da dakarun gwamnatin ƙasar tun Afrilun shekarar 2023. Gwamnatin ƙasar ta soja ta yi yaƙi da 'yan ƙasar wajen da suka shiga ba bisa ƙa'ida ba, tana mai zargin su da taimakawa ƙungiyar ta RSF. A ranar 8 ga watan Yuli, hukumomi sun tsare 'yan ƙasar waje 154 da ake zargi sun shiga ta ɓarauniyar hanya, sai da RSF ta musanta zargin. Shi kuwa shugaban 'yan sandan ƙasar Kenya ya yi murabus saboda mutuwar masu zanga-zanga. Sufeto janar na 'yan sandan Kenya ya ajiye mukaminsa bayan makonni da aka kwashe ana gudanar da zanga-zanga a ƙasar, lamarin da ya haifar da mutuwar mutane sama da 40. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi 'yan sanda da harbin masu zanga-zanga, inda wasu suka mutu sannan aka kama wasu ɗaruruwa. Zanga-zanga ta ɓarke a Kenya a tsakiyar watan da ya gabata domin nuna adawa da shirin gwamnati na ƙara kuɗaɗen haraji. Masu zanga-zangar sun kutsa cikin gidan majalisar dokokin ƙasar jim kaɗan bayan da 'yan majalisar suka amince da dokar mai cike da rudani. Matakin da shugaban ƙasar William Ruto ya ɗauka na janye dokar bata sanya masu zanga-zangar sun saluda ba. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, shugaban ya sallami da dama daga cikin ministocinsa, inda ya sanar da shirinsa na kafa gwamnatin da za ta ƙunshi ɓangarori da dama. Har yanzu dai akwai shirye-shirye na ci gaba da zanga-zanga a ƙasar ta Kenya. Kuma dai a ƙasar ta Kenya an zaƙulo gawarwakin mutum 11
a cikin bola. An zaƙulo aƙalla garokin mutum 11 daga cikin wata bola a Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya, bayan da mazauna yankin suka ankarar da hukumomi. Shaidu sun ce da yawa daga cikin garokin na mata ne, yayin da aka daddatsa wasu daga ciki. Kawo yanzu dai ba a san abin da ya haddasa mutuwar mutanen ba, yayin da rahotanni ke nuna cewa akwai wasu ƙarin gawarwakin. 'Yan sanda sun zaƙulo gawarwakin mutum 6, dukkansu mata da aka yayyanka wasu sassan jikinsu bayan da suka soma riɓewa. Jami'an tsaro sun killace wurin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Kuma masu kallon mu kar dai ku shafa, labaran African da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Shugaban Amurka Joe Biden ya nace cewa shi ya fi dacewa da takara duk da kuskure a jawabinsa. Shugaba Biden ya nace cewa ya cancanci wa'adi na biyu akan kargar mulki duk da damuwa da jam'iyyarsa ke nunawa kan shekarunsa da kuma lafiyar kwakwalwarsa. Wani taron manema labarai da aka sanya wa ido sosai na farko dai gudanar ba tare da takarda ko allon karatu ba cikin wata takwas. Mr. Biden ya ce har yanzu shine dan takara da ya fi dacewa ya buge Donald Trump a zaben kasar na watan Nuwamba da ke tafe. Sai dai tun ba je ko ina ba, shugaban ya sake kwatawa inda ya kira shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky na sunan shugaba Putin na Rasha. Hakanan ya sake kiran mataimakiyarsa Kamala Harris a matsayin Donald Trump. Wakilin BBC ya ce wasu na hasashen cewa ana sa ran samun ƙarin mutane da dama da za su fito su nemi Biden ya haƙura bayan da aka kammala taron ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Shi kuwa shugaban ƙasar Colombia ya ce zaman lafiya zai samu cikin kwana ɗaya a ƙasarsa idan aka halasta shan hodar Iblis. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce za a kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a ƙasarsa nan da kwana ɗaya da a ci Majalisar Ɗinkin Duniya za ta halasta amfani da hodar Iblis a hukumance a duk faɗin duniya. Da yake jawabi a hukumar samar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, Mr. Petro ya ce ribar da aka samu daga fataucin hodar Iblis tarantacciyar hanya ne ke rura wutar rikicin. Abin takaici ne yadda akasarin ƙasashe ba za su amince da halasta shan irin waɗannan kayayyaki ba sabili da dalilai na siyasa, in ji shi. Colombia ce babbar mai samar da hodar Iblis a duniya, yayin da Peru da Bolivia ke biye mata baya. Ba kawai ƙungiyoyi masu aikata laifuka ne ke riƙe da hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyin ƙasar ba, har ma da ƙungiyoyin 'yan tawaye waɗanda suka shafe shekara 60 suna yaƙi da sojojin ƙasar. Mu ƙarƙare labaran namu ne da yadda aka kammala tattaunawar tsagaita wuta a Gaza ba tare da nasara ba. An shaidawa BBC cewa tattaunawar tsagaita wutar a Gaza da aka yi a Qatar da Masar ta ƙare ba tare da samun nasara ba. Wani babban jami'in Falasɗini ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da yi wa tattaunawar zagon ƙasa. A yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba game da batun, amma gwamnatin ƙasar ta ginda wasu sharuɗa don cimma yarjejeniya, ciki har da damar Isra'ila na ci gaba da yaƙi a zirin Gaza har sai ta cimma muradinta a yaƙin. Masu shiga tsakani daga ɓangarorin Isra'ila da Hamas za su ci gaba da tuntuɓar juna, kuma ana fatan sake zama domin tattaunawa a nan gaba. Labaran kenan. Sai dai kafin mu sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda fursunoni da dama suka tsere daga gidan yarin jamhuriyar Nijar. Shi kuwa shugaban ƙasar Burkina Faso ya zargi Benin da Ivory Coast da yunƙurin haddasa tawaye a ƙasarsa. Ita kuwa ƙasar Sudan ta umarci 'yan ƙasar waje su fice daga Khartoum, babban birnin ƙasar. Shi kuwa shugaban Amurka Joe Biden ya nace cewa shi ya fi dacewa da takara duk da kuskure a jawabinsa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.